Malama Amina ce a shekin fito. Ina mutumin. Mutumin kuma. Wani mutumi? Wai ba tare kuke ba? Tare muke dawa. Da mutumin nawo mana. Cikin jiki da wata banzan magana don Allah. Wai har yanzu dama baki rabu da wannan ajawan mutumin ba. Har yanzu kuna tare? Muna tare mana. Bari ki jin faɗa miki tun wuri ma in za ku rabu da shi gwanda ku rabu. Saboda da kin san maganar da yake zuwa yake yaɗawa a gari, da tuni kin rabu da shi. Me yayi? Ina ga jiyan nan na zauna na ji shi a cikin wata majalisa yana cewa na farko yana da HIV. Haka ne? Na biyu kuma ya ji ya ce an gan ku tare da ɗan gidan kin san shi ba yana faɗa ba. Kuma kin san halinsa wannan dama bariki yake. Na biyu kuma an ce ana ganin ki a join, kowane join ya ce yana ganin ki saboda haka shi ya ce. To kai wa ya faɗa ma wannan? A zancen duniya daga bakinsa na ji. A'a gaskiya ne dai ba haka. To lambar taki fa kin ga yanzu na yi mission din lambar ki. Za ki iya samun lambar ki. Kaga sai an jira kawai. Babu ɗan ruwa? To, kenan. Mutumin ya ne? Ya ake ya labari? Wallahi no. Ina za ka je na kana ta sauda? Ina nake biyo hanyar nan, ina nake zuwa gurin mutum ne riganci. Wace kuma mutum ne? Amina ta mana zan ce ma kai yanzu muka waya ita tana gida. Gaskiya ka bani kunya. Kamar yana ba ku. Har yanzu baka daina yin wannan wahalar ba. Ta me ba? Mina din mana an riga an bada ita. Da ka daina min irin wannan da kake cewa? Wallahi an bada ita. To ba ni aka ba ita ba? Kai bari ka jin faɗa ma gaskiya. Mina din nan munafuka ce. Ta yaya aka ta zama munafuka? Babu inda ba ta munafurcin ka. Duk gidajen lalle da gidajen fulawa ta je munafurcin ka. Wanda ma tun wuri in za ka rabu da ita baka ga ka fara ramewa ba? Da haka kake? A wannan ai kai kawai ka bari wannan duk wani abu ne da tunanin rayuwa ne kawai. Shikenan tunda dai haka ne na faɗa ma gaskiya a matsayina na abokin ka iji. Na ji ka je ka gaji. Yanzu ma yana je yanzu ma gurin ta zance ka je ka gaji. Yanzu ma gidansu. Haka kuka iya dama ba za ku je ku kashe Allah da Annabi masallaci kuɗi ba sai 'yan mata. Ka je masallaci kai zakka mana ne mata kuka iya kashe kuɗi. Yawwa wato Minat wannan abokina ne shine wanda nake ji da shi haka muke da shi saboda haka ko bana nan zan iya aiko sa wannan zai iya miki duk abin da zan miki soyayya ko ba haka ba soyayya kuma yamana wato ina nufin zai iya ɗebe miki kewa ɗebe kewa kuma ni ba ko mamaki take banda take kula da ɗirkeken abu ta rasa za ta kula sai wannan abu ai shine ni ma abin da na zo na faɗa mata ke gwanda da Allah ya taimake ki ma kika manta da wannan ajawan dan Allah so nake ki ci da shi daga ranki gabaki ɗaya kamar ma ba ku so ba to small ya ka juya yawwa ga Minat ga small yawwa wanda da Allah ya kawo ka yanzu muka gama magana dan mutunci dan arziki yake sallan la'asar ba ta huce ke su kai kika aiko su da ga mun magana a ni ban wani turo ki sai me ka ce mu kamar cewa akai ka shiga ka kula mana shigan fita shigan fitan ta